Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yawwa barkamu da warhaka. Video mu na yau zai bayani ne akan yadda zaka saurari duk wani kira da budurwanka take yi a cikin wayarka ba tare da ta sani ba. Dan haka yawwa ku biyo mu domin ganin haka. Yawwa kar ku manta ku suburbuda mana subscribe domin samun duk wasu bidiyoyin mu a duk lokacin da muka daura. Domin ka saurari duk wani kira da budurwanka take yi a cikin wayarka zaka buƙaci ka amshi wayanta na minti 1 kacal. To bayan ka amshi wayanta sai ka shiga cikin Play Store din wayan. Idan ka shiga cikin Play Store din wayan zaka yi sacin wani application mai suna Automatic Call Recorder. To wannan application din gashi nan wannan Automatic Call Recorder. To idan ka shige shi sai ka install din shi. To bayan ya gama installing sai ka bude. Idan ka bude zai ma display kamar haka sai ka allow gashi nan dukkan accepting komai. Bayan ya maka display kamar haka zaka buƙaci kai wasu settings. Sai ka shiga nan gurin, idan ka shiga nan gurin sai ka shiga settings. Idan ka shiga settings, setting na farko da zaka fara yi shine zaka shiga storage. Idan ka shiga storage to ga nan inda aka rubuta inbox size, sai ka shiga idan ka shige shi ma sai ka mai da shi 300 instead of 100 sai ka mai da shi 300. Haka yanzu zaka receiving almost call din ta har guda 300 kowanne zaka saurare shi. Sannan bayan ka gama sai ka dawo sannan sai ka shiga notification setting. Nan gashi inda ka sa notifications. Idan ka shiga notification sai ka yi switching kowane notification ka cire shi. Idan ka yi switching din shi ba wani notification da za ta gani. Application din nan ta amma ba san kana recording din ba. To bayan ka gama nan sai ka dawo kuma in ka dawo sai ka shiga cloud account. Gashi nan inda ka sa cloud. Kana shiga cikin cloud to ga inda ka rubuta Google Drive sai ka shiga. Idan ka shiga inda ka rubuta Google Drive sai anan login to Google Drive sai ka sa Google account ɗinka. Anan zaka sa email address ɗinka, Gmail address ɗin da kake amfani da shi. Idan ya maka display anan gurin karka manta email address ɗinka zaka sa ba nata ba. Kusa yanzu muna presuming wannan wayanta ne. To anan gurin misali in dai misali kaga zai nuna a email addresses ɗinta ne. To anan gurin zaka shiga add account inda ka rubuta add another account. To idan ka shiga add another email account zai nuna maka kamar haka nan. Idan ya nuna to anan zaka sa email address ɗinka da password. Kana sawa shikenan ka gama creating. Idan ka gama creating to yanzu sai ka ce ka boye application din a wayanta yanda ba za ta ga application din ba za ta san da shi ba. To sai ka koma free. Idan ka koma sai ka nemo application din gashi nan application din to domin ka hada application din idan ka zo zaka shiga nan gurin a nan gurin idan ka shiga nan gurin ga inda aka rubuta hidden apps. To gashi nan sai ka shiga. Idan ka shiga inda aka sa hidden apps sai ka rubuta gashi nan inda aka sa add more sai ka shiga. To idan ka shiga sai ka nemo application gashi nan call recorder sai ka shige shi. Kana shige shi ka dai done. To yanzu application din ya boye ba za ta ga application din a waya ba kuma kowane kira dai a wayan ta zai zo email address ɗinka. Kana shiga email address ɗinka za ka ga kiran sannan ka saurari ko ma menene ta faɗa kuma da kowaye ta yi waya. Ma'assalam.